Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida mana muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Hakan zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kayi amfani da wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kana so jama'a su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to kayi amfani da wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Kuma ɗan kasuwa, dukkan abin da kake sayarwa, shagunan tireda ne da kai, supermarket ne da kai, restaurant ne da kai, motoci kake sayarwa, shaddodi kake sayarwa, atambobi kake sayarwa, huluna kake sayarwa, takalma kake sayarwa, kayi amfani da wannan sirrin. Allah zai ma buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka sayayya insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, dukkan abin da kike sayarwa, shagunan tireda ne da ke, shaddodi kike sayarwa, atambobi kike sayarwa, takalma kike sayarwa, huluna kike sayarwa, restaurant ne da ke, supermarket ne da ke, wannan sirrin za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan sirri ne na kasuwa mujarrabi da yardar Allah. Da shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan ɗan kasuwa namiji kana so za ka yi wannan sirrin, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin. Da shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare, idan ƙarfe 1 dare ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya zo sai ya alwala. Bayan mutum ya zo ya alwala, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a huɗu. Mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a huɗu. A raka'o'i biyu na farko, kowace raka'a za a karanta Fatiha ne, sai a karanta suratu Yasin. To bayan mutum ya yi sallama, sai mutum ya tashi ya sake yin wasu raka'a biyun. Su kuma raka'o'i biyun ƙarshen za a karanta Fatiha ne, sai a karanta suratul Waqi'a. Yawwa kun ga dama mun ce raka'a huɗu ake yi, to raka'o'in biyun farko kowace raka'a suratu Yasin. Raka'o'i biyu na ƙarshe wanda zai cika ce huɗun, su kuma suratul Waqi'a ake karantawa. To bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, mutum sai ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100.
To bayan mutum ya yi ko mace ko namiji sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi ya rab sau uku. Bayan mutum ya faɗa to ko mace ko namiji sai mutum ya kalli kudu sai ya wurga la hawla wala quwwata illa billah 900. Sai mutum ya kalli yamma ya yi la hawla wala quwwata illa billah 900. Sai mutum ya kalli arewa ya yi la hawla wala quwwata illa billah 900. Sai ya kalli gabar ma ya yi 900. To haka ake yin su kullum tsawon kwana 7 amma ba a fashi. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace in dai so kake jama'a su riƙa zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata kai wannan sirrin. A rana ta 8 za ka samu zabi manya guda 3 sai ka zo sai ka yanka sai ka gasa sai ka rabarwa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace in dai mutum ya yi wannan sirrin kamar yadda muka faɗa dinnan mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa. Idan ma kai almajiri ne wani ya zo ya ce kamar addu'a kan kasuwa kamar wannan bi iznillahi ta'ala zai zo ma da godiya.